Yanwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake saduwa cikin tasha mai albarka cikin wannan shirin namu mai albarka. Suna na Sadiq Kaoje wanda ka sani da Sadiq Kaoje. Insha Allah kuma na zama ka da yanda zaka nemi komai ta hoto. Al misali kana son ka san hoton abu kawai kana neman hoton shi ya zaka yi. Kawai suna kawai zaka rubuta. Wannan application din ayi shi dan kawai sacin hoto ba dan neman bidiyo ba dan wani neman wani bayanai ba. Shi kawai bayanin hoto kawai zai baka kowane iri ne. In dai hoto shi hotuna kawai zai baka. Dan Allah yana roƙon kai banka man subscribe da Allah ka taimaka danna mana subscribe ga ta fito da Allah ka danna all. Wannan shi zai baka dama duk lokacin da muka daura bidiyo a YouTube za su dinga sanar da kai tsaye. Na farko zan ajiye link application din a description kuma za ka follow na Instagram, za ka bit group din Telegram shi ma duk yana nan a za ka ganshi ka image search. Sunan shi kenan image search. Shi kawai later shi kawai abin da zai gaya ma kawai hotuna ne kawai zai ringa baka. In kana nema abu kawai image search man shi kawai hotuna ne zai baka. Duk abin da ka rubuta shi kawai hoto ne ko menene ko in dai ka san sunan shi ka rubuta zai baka. Classroom duk abin da ya shafi classroom shi za a baka ana. Kakai tunanin cewa za a baka wani bidiyo a shi kawai hotuna ne kawai zaka nema kawai. Ka gan shi na ka gani ko to haka ka gani hotuna ne zalla classroom kenan. Duk abin da kake nema wannan application yana da amfani sosai da irin masu lokaci masu editing da yawa suna neman wasu hotuna haka zaga zai taimaka musu sosai. Wisdom birthday kaga shi nan da zaka taya abokin ka murna happy birthday da sauransu duka duk yanda aka zo ka za ka gansu da yawa ga sanan kala to dan wadannan muna roƙon kai wannan bidiyo burge ka da Allah ka taimaka kai mana like kai mana subscribe da ka fito ka danna wannan shi zai baka dama duk lokacin da muka daura bidiyo a YouTube za su dinga sanin da kai. Nagode sosai sai mu da bidiyo.